da magani da yardar Allah a samu waraka.
gurin Shaku Umar dan hira na yi gaisuwa. Sannan mata gurin Shaku Umar dole in gaida ku. Farko Maryam ta daya dan hira ina miki tambari. Sannan Maryam ta biyu ke ma sai na miki tambari. Sannan Fatiya ta uku ke ma nai miki jinjina. Sannan ya'ya gurin Shaku Umar ku ma har da ku. Farko Abdullahi na sanya nai maka tambari. Sannan Tahiru na sanya har da Ma'azu ga gaisuwa. Fadila na sanya har da Latifa ina muku jinjina. Sannan Zainabu hawa ka ke ma nai miki tambari. Waka guda nake so in yi muku nan da wani lokaci. Yaran malam kuma dole na sa ku a baitika. Muhammadu mai ga a farko na maka tambura. Da Sadu Jallo dole gare ka in yi jinjina. Da Tawaye Abdullahi mai hali na gaskiya. Da Yusufa Ambali ya atu baban Suleiman Zaribi. Kai ma kana cikin yaran Shaku Umar dole ga tambari. Dukan ku yara ne gurin Shaku Umar dole. Da hira mai waka a nan zan tsaya dan Katsina Najeriya. Sai waka ta biyu har da ta uku wadda zani maku. Makiyan Shaku Umar dole kai can kuna ci ku yi hankali. Duk wanda ilawa ya ce sai shi karyar masu hasada. Haka 081 34 17